kai duniya kawai malam ka rike annabi Muhammad ka gama komai wallahi. Allah ya ƙara sa mana soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai nabi da'iman abadan wallahi. Kakar yawo. Kai? Abin naka yayi yawa wallahi. Wallahi abin naka yayi yawa. Tab! A ce ka ganni ma sai dai ka kawo da fuska ka wuce? Kawai da yake ba ba ne. Renin wa'an naka ya kai dama labarin da ake ban na gani yanzu ai. Lahi ba ido na ne ke dan mun ciwo yasa ke dan mun halazo. Ai ko yau zan ma tambayar ne. Dole ni na san in ma fa makarantar da kake zuwa mai amfani ne in ba mai amfani bane yau zan san. Saboda na ga abun yayyawa. Ba na ma sani kawai. Kullum ne na sani. Na ma sani ai ansa tambayan kawai kai tambaya. Baba ina mai gaya ma duk shekara na tama anin nake zuwa na 100 ya ga ko aidiya ba ta ce gaba ba. Ai ko wannan ta makarantar asara ne.